Google President. Ana ta tsare ni da tambayoyi, ana ta wai ni da kai waye na gaskiya waye na bogi. To mutane ba kwa gane ku bari. Zan ɗebo muku waƙar shimfiɗar. Ai ba sai ka ɗebo ba kawai kwakwaso ta gani. Allah. Har kuraken mata sai shiga uku. Yanda Allah ya sa na samu dama na tsaya ni ne Hamisu Burekan nan. Zan yi dara. Har kuran. Sakon amarya ya fita da Hasina. Ni kuma kasuwa ta buɗe. In sha maka Allahu na nazar. Na lafiya kada wallahi na yi ni ban Allah. Allah. Hamisu kwalabe ne ga Hamisu Bureka a'a ni Hamisu kwalabe na ga Hamisu Bureka Allah ni ne Hamisu kwalabe wallahi ya za ka yi nan gabi kai Hamisu Bureka ne Hamisu kwalabe na zo wucewa sai na ganka sai na ce to bara mu sai mu gaisa ka san ina da hawan jini kuma ina yawan zance barkatai to jama'a ni ne Hamisu kwalabe wannan shine Hamisu Bureka album din Hasina da sakon amarya ya fita ga masu sha'awar wannan album su je YouTube channel su yi satin Hamisu Bureka domin gani shi wannan ni kuna son ku gana sai ku yi satin Hamisu kwalabe. Sunan mai ɗinka riga tela, sunan mai ɗinka laya baduko. Ko za ka iya gaya mai sunan mai ɗinka ƙwarya? Siriya. Siriya. Da Hausa kenan? Ka tabbata abin da ka faɗa haka ne? Eh haka ne.